Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu barkan mu da warhaka, barkan mu kuma tare da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci da muke. Idan yau ne ziyarar ku wannan shafi namu, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar karrawa ta yadda da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum. A yanzu kuma za mu shiga cikin labarin da muke dauke da shi a yau. A jamhuriyar Nijar za ku ji labarin cewa har yanzu dai ana ta tir da Allah wadde dangane da wani lamari na kwana biyu da ya wakana a cikin wani filin jirgi na jamhuriyar Nijar, wanda wasu 'yan ta'adda ne wanda suka faɗi sunayen ƙasa guda uku wanda suka ɗau nauyin kai hari a cikin jamhuriyar Nijar. Wannan lamari dai inda hatta kai ta kawo wasu ƙasashe sun so a kai hari a cikin jamhuriyar Nijar domin a aiwata wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, kamar yadda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar mai riƙon ƙwarya janar Abdurrahman Chani ya bayyana da cewa wayannan ƙasashe guda uku wanda suka ɗau nauyi domin a kai hari a jamhuriyar Nijar